yi baikon Yusuf da Hafsat abin birgewa. An yi baikon Jagayya da Ummi abin nuna. An yi baikon Hafsat da Yusuf muna taimarna. Tunda Allah shi ya haɗa ku lokaci na ku ya nuna. A sannu aure za ku yi aiwatan wata rana. Yusuf kai da Hafsat kun yi dace kwarai yan uwana. Manan nasara ce ko ake ta kwatance. Bai kona ku yau an kai yau. A sannu za ku yi aure a gaba. An yi baiko. Yusuf ka samu ummin kafa, bata fa kyarar kafa, zata zamo ma kafa. Wakar ku ce nai tafa, Allah ku shi yannufa. Rayuwa za ku yi a tare, ku bara kamshin turare. Zama kuke yi a tsare. Ummi ga Yusuf, ƙaunar ku yanzu kun kulla. Shi nake nuni, Allah ya kai ma'auren ka kaji Jagayya. Zika on the mix. An yi baikon Jagayya da Ummi abin nuna. Haɗin ku ya burge ni, soyayya ce. Kun yi fasa'ar kamanni, tarayya ce. Kuma sirata sa'anni, kun yi zarce. Ummi fa kai ta yi tunani, ku angwance. Ummi kyakkyawa ka halayenta san kowa. Ba ta ba kowa sai Yusuf na ta ɗan baiwa. Ɗan baiwa, ɗan baiwa. Inna tana murna ta sa albarka Allah ya kai mu ranar aure. Gwaggo tana murna ta sa albarka Allah ya kai mu ranar aure. Yaya Murtala ya sa albarka Allah ya kai mu ranar aure. Dakto yana murna ya sa albarka Allah ya kai mu ranar aure. Anti Rahama ta sa albarka za ta hidimta ranar aure. Anti Manira ma ta ce Allah ya kai mu ga ranar aure. Safiya ta ce Allah ya kai mu ga